sona mai sona. Alkawarin aure kin kai mini ya mai sona. Kin yi min nisa ko ina zan je ke zana tuna. Dawo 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 dawo, kin tafi kin bar ni baki zaton zan dawo gare ki ba. Kar da ki min nisa taho a bar sona mai sona. A can baya kin kace mini yaya na zo, gashi na dawo amma kika yi watsi da ni. Taho a bar sona kar ki min nisa mai sona. Kin tafi kin bar ni ki agaza ni kar na yi kuka. Studio Gidan.